kai to wanne ha ba to me ba shugaban kasa shawara dan Allah dan annabi dan girman Muhammadin Rasulullahi ka taimaka ka ba shugaban kasa shawara ni a kaina ban ce wani ba ni a kaina dan Allah dan annabi Muhammadu a sai da Najeriya idan aka sai da ita a raba gadan ni in shauran ba za su karba ba ni aban nawa aban na babata aban na yata wallahi zan ban Najeriya ko ta sararin samaniya ba za a ƙara gani na wuce in na wuce kuma duk abin da aka ga dama a yi na san kana da wannan adalcin kowa yana faɗa ka mai adalci ne to ni ai mun wannan adalcin ina so in bar Najeriya a raba gado a bar tafi wata ƙasar in je in zama na dan Allah a taimaka mun shugaba mai adalci haba ba wuta ba ruwa ba ilimi ba sun